Assalamu alaikum guys, yau na zo mana da shepherd pie. So ya kamata dai a ɗan caccanza abubuwa, ba ni da wata magana sai ta a caccanza a caccanza da yi once in a while. So in a pan na zo na zuba oil, na zo na saka mint and jujjuya, sai na bar shi akan wuta. Na dawo kan potato na da na dafa shi tare da gishiri ne ta mashin in shi. Kun gani za ka yi ta yi dai, ba dai wahala dai, sharp in dai kana da abin da za ka mammatsa din. So na zo na zuba butter, za ku iya saka president butter ko dai irin dai butter su Olden burger da cream cheese, but ni ga iya abin da na saka nan. Kun gani dai to sai na zo na kwaɓa madaran gari ta yi kauri sosai, sai na zo na zuba a hankali a hankali, saboda kari ka zo ka zuba ga baki ɗaya ya zo ya caccaɓe maka, ya zo yi bayan da kake so ba. So za ka yi shi irin shi ba ruwa ba, shi ba kauri can ba, ga dai shi nan dai normal dai ɗan daidai kamar yadda kuke kalla. Yawwa na zo na yi ta yin abina, na zo na juya sauran 'yar madara ta, na ƙara jujjuya kayan. So bayan ya gama, kun gani ya yi kyau. Yau kun ji ƙanshin shi da daɗi. Yayyo Allah, na ja shi gefe na koma kan nama. Na zo na zuba seasoning a ciki, na zo na zuba spices ɗin da nake so, na zo na saka tarugu. Kun gani gashi na saka spices ɗin da nake so. So na zo na saka peas, na saka onions, na saka albasa mai lawashi, na saka carrot da green bell pepper, sai na ɗan rufe shi. Sai an jima, kun gani yayi, sai na zo na zuba, na kaɗa corn flour na zuba a ciki saboda ya ba mu wani texture, sannan kuma idan ka saka a cikin pan ɗinka irin ya ɗan kakkama ɗin nan. Kun ga yanda yi. So ga baking dish ina nan, na zo na saka mishi butter na shishafa, sai na zo na ɗibo wannan haɗin naman nawa na sa. Za ku iya amfani da naman kaza, ne dai ga da iya naman da na yi. So bayan na saka, sai kuma na zo ku gani na yi labeling ɗin shi ya yi kyau. Yawwa saboda in ka sa wancan ɗin ma yi maka yin da kake so. Sai na zo na ɗibo haɗin wannan dankalin da na yi, sai kuma na zo na zuba. Kun gani yawwa kun san daɗin abin nan. Sai na zo na ɗauko mozzarella cheese ina, na zo na yi grating. Kun gani gashi nan yadda kuke gani, na gama grating ɗin abina gashi nan, ko ina da ko ina ya samu. Sai na zo na ɗan yi garnishing ɗin shi da green bell pepper da kuma red bell pepper, sai na ɗan saka green chili a gefe-gefe. Sannan na ɗauko parsley flakes ina, na ɗan yayyafa abina, na ɗauka na je na kai shi oven. Kamin ku ce mene yayi, sai mene sai ci. Don haka kar ku manta ku yi following ina Instagram @safmarkitchen ko kuma a TikTok @safmar. Sai kun ji ni da wani daɗaɗɗen girke-girke.